akwai wani mataki na gaba, shine mataki shekara 7 zuwa shekara 12-13. wannan mataki yan uwa masu albarka mataki ne mai muhimmanci a wurin yaro, mataki ne mai muhimmanci iyaye su fahimci wannan lokaci kuma su fahimci bukatun yaro a wannan lokaci kuma su gane hadarin da ke cikin wannan lokaci domin su kauce masa. A wannan lokaci na shekara 7 zuwa shekara 12 lokaci ne da yaro yake fahimtar abubuwan da suke kewaye da shi, fahimta mai kyau, ya iya gane daidai da kuskure, ya iya zaɓin abin da yake so daga abin da baya so, kuma ya zamanto zaɓin abin da zai amfane shi ne ko kuma abin da ya nisanci abin da zai iya cutar da shi. Lokaci ne na bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya ko haƙiƙani da abin da yake ba daidai ba ko abin da ya fi so kuma ya fi masa amfani akan abin da zai iya cutar da shi. Daga cikin muhimman sifofi na wannan lokaci shine lokaci ne da yaro yake ainihin tasirantuwa da wasu abubuwa na waje. A shekarun farko galibin yara suna gida, galibin lokacinsu tare da iyayensu suke yinsa, in ba yanzu da yanayin tarbiyya ya sauya ba a ce an ɗauki yaro tun yana shekara 2 an kai shi makaranta. Amma a tarbiyya ta gari wanda ta fi cancanta, wannan lokaci yaro ya fi bukata da iyayensa. Lokaci ne na cusa masa ma'adinai wanda a makaranta ba zai same su ba, na nuna masa ƙauna da soyayya, na kulawa wanda a makaranta ba dole ya samu irin wannan ba, kuma ko ya samu ba kamar na mahaifiyarsa ba da mahaifinsa da 'yan uwansa. Lokaci ne na kinsa masa jaruntaka da wasu muhimman sifofi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.